zamani. Allah sarki mai yi wa uba shi ne yake yi wa ɗa. Idan ka riga mun tabbas zan yi ta yi har abada. Abin da nake so ba sauyi kullum zan jaddada. Zan rayu da shi kuma da shi zan mutu, rabbana ka shaida. Gama da salati gun Mamudu Sayyidul Anbiya. Kasa da sahabbai har alinsa suna da kyan zuciya. Kasa da sharifai ƴaƴan Fatima Sayyida Gimbiya. Kasa da waliyai wanda ba sa nuna san zuciya. Salamu alaiki Batula ke narke diyar shugaba. Salamu ala masu wasan ki nake ba zan barki ba. Ki yarda da ni Batula ba zan daina begen ki ba. Komai na zamo dan ke ne ba shakka diyar shugaba. Da shakka ma tijjani ba zan yi yabo a ce a'a ba. A kaulayi barhama nake tafiya ba zan bata ba. Idan jibiri ba ya yarje makiya ba sa gani ba. Da alfarmar amata bai fatahi ba zan faɗi ba. Salamu alaika maulana ni sallama na gari. Barhama sali nake magana ba na mai duguri. Ni kai na riga ba shakka jagora na gari. Ina so ne dan Allah kai mun wani albishiri. Wasu na cewa ina begen ka domin a bani ne. Wasu na cewa ina neman suna a cikin ka ne. Komai ba za a faɗi na shirya in yayi a kanka ne. A ganni da kai a bar ni da kai domin ni naka ne. Ɗaurini ɗan wakalla in ji gausin zamani. Yassirna yassir kumalla in ji gausin zamani. Ka ƙarfafe ni Allah ya ƙarfafe ka duk tsawon zamani. Ka taimake ni Allah ya taimake ka in ji gausin zamani. Maulana gayyal afe na zo ina tambura. Gani da kokona a gidanka na zo ina bara. Aini da isar sai ta zara umar kubura. Ina fara kai na wuce gori kai ɗaya zan tattira. Ina kaunar ka ne domin ba ka tashin hankali. Ina kaunar ka ne domin kai ne ɗagun Ali. Ina kaunar ka ne domin kai ne ka zamto Ali. Ina kaunar ka ne a gidan Annabi kana cikin ahali. Marhaba sale nake magana waye bai san shi ba. Kai girma barin ilmu da banga na biyunsa ba. Kai ka gure kowane fanni hakika ba san ka ba. Ba shakka kowa yana da kai ba zai faɗi ba. Baban samu sallaka zindar ga nake zan san yabo. Barhama sale abun fari abun zo sha yabo. A duniya da kiyama ni ku zan ta yi wa yabo. Ina fama kullum tamkar tafiya a cikin tabo. Maulana zan yaba wa kullum na ya alƙawari. Da luzara jikan asali ne abun fahari. Sha nema sha yabo maulansu sai ya yi makari. Na sha nema ni ban ga kamar ka ba ƙauye da gari. Maulana na yi imani kai ne ka zamto gwani. A gona ba ka da tsara
masani. Madalla da samun irin kagarin su zamani. Ina bayi duk mai bukata ya zo shi dindin magani. Begina ba ya tsayawa kullum sai mai tawassali ga Maulana zakin Allah sayyidina Ali. An gaba da mutum zara da abin mubajjali. Don girman hasanai ni tsare ni da tashin hankali. Maulana Abba Sale Sharifi haziki masani. Sirri a cikin sirri jikokin sayyadi magani. Idan da Sharifi Abba Sale tilas ne wuken gani. Ka sha zaman ka kowa ya taba ka zamu mai martani. Sharif Abuji da ya kaura amma yana zuciya. Sharu Abakar maji daɗi shi ma yana zuciya. Akan Maula Shirin sun ba da dukkanin dukiya. Sun yi dima ruhi da jiki sun kau da san zuciya. Maulana da dukkan Usman da kai nake fahari. Zubin zamani baban su wani ni kai nake nazari. Kai kada samu da mashin so kullum ina yunkuri. Mai fadin wani Abubakar na Sharif Sale da Maryama ne. Mai alfarma Sharif Ibrahim Sale mai zamani.